Yanzu ya zan yi ne na samu kuɗi na sai abinci, kuma ga shi yunwa nake ji wallahi. Yawwa, na san dabarar da zan yi. Jama'a taimaka mu da sadaka, ni makaho ne. A taimaka mu da sadaka jama'a, ni makaho ne. A taimaka mun jama'a saboda Allah. Yawwa, Allah shi albarka. Jama'a taimaka mu. Kai, wannan ba Huzaifa bane ba? Shi ne. To amma na ga ba makaho bane ba. Ban ka gana sai da zan yi. Jama'a bom bom bom. Jama'a bom.